Me kika dafa yau? To? Yalla to sai ki kawo min ko? Na riga na gaji ina so in yi. Subhanallah. Hafiza me yake faruwa haka? Daga kame abu shikenan? Daman bakin lafiya ne? Daga kame abu dai sake zuwa amai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu gaggauta mu je wurin Dr. Salim domin ya duba ki. Don bai kamata a baki a haka ba. Zo mu je. Salamu alaikum Dr. Salim. Abba. Mun dawo da yake jiya mun zo kasan muna tare da matata Hafiza. Bayan ka duba rashin lafiyar da take fama da shi ka ce mu je gida amma gobe in dawo kana nema na. To shine muna tare da officer Faruku kuma naga mun kammala aikin mu cikin gaggawa naga ya dace ma shara kawo ni saboda mu zo in ji kiran da kake. Haka ne. To Abba, congratulations. Ina taya ka murna matarka tana dauke da juna biyu. Haba Dr. Salim. Haba Dr. Salim, haka muka yi da kai. Ya za ka ce min mata tana dauke da juna biyu? Bayan kai ka faɗa min cewa ba ma haihuwa ni da ita, kuma yanzu ka zo ka ce min mata tana dauke da juna biyu. Haba Dr. Salim. Abba kai hakuri ka Ba zauna. kai min adalci ba wallahi. Kai fa ka ce min ma ba ni haihuwa. Ko na zauna. Dawo Ai ba ka. mutum zama bane. Dawo ka zauna. Yanzu wace magana za ka zo min da ita? Abba kai hakuri ka zauna. Me ke faruwa haka? Abba, Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba kenan. Abba in baka manta ba, ai kai na ce baka haihuwa. Ba matarka ba. Matarka tana haihuwa kuma tabbas matarka tana dauke da juna biyu. Abinda result ya bayar kenan matarka tana dauke da juna biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda result kenan ya bayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, ka yi haƙuri. Insha Allah za mu samu ma'aikata, za a yi bincike. Muka ma banza bale kai, insha Allah za a yi bincike duk inda gaskiya take za ta yi halinta. Ka yi haƙuri, za mu baza ma'aikata, za a yi bincike insha Allah. Na fi kowa sanin da ta sanin. Ba zai taɓa faɗa min abin da ba. Na sani, ai na san ana tare da shi yasa. Kuma kada ka manta. In baka manta ba, Abba abokina ne tare muka yi karatu da shi Wallahi na san da haka. kuma duk abin da ba gaskiya ba zan faɗa mai shi. To tabbas haka bincike ya bayar kuma haka result ya tabbatar. Wannan maganan mai nauyi ce sosai. Yana da kyau ka samu ka je gida ka yi nazari a yi tunani domin a san mafita. Amma kada ka manta, kai baka haihuwa, amma matarka tana haihuwa kuma tana ɗauke da juna biyu. Wannan shine gaskiyar zance. Yanzu Dr. Salim kana so ka ce min matata Hafiza tana dauke da juna biyu? Tabbas Hafiza tana. Kuma wanda ba na ba? Abba, wannan maganan mai nauyi ce sosai. Yana da kyau ka je gida ka zauna kai nazari. Ni dai abin da na sani baka haihuwa, amma matarka tana ɗauke da juna biyu. Don haka ka je gida ka yi nazari. Abba, ka sha kuruminka. In dai kana tare da ni, nawa ban zama bale kai, insha Allah za mu shiga bincike na cikin wannan aiki naka. Gaskiya za ta yi halinta. Abin da ɗaya nake so a bi abu a hankali. Insha Allah gaskiya za ta bayyana. Insha Allah ka sha kuruminka kawai. Duk wanda ya wannan aiki za mu gano shi. Insha Allah. Wannan maganan mai nauyi ce Abba. Ka kwantar da hankalinka, za mu baza ma'aikata duk inda gaskiya take za ta yi halinta. Ka tabbatar ko Insha Allah. kuma ni na fi kowa sanin Dr. Salim. Na san abokinka ne. Shi yasa duk wani abu ko ka da ciwon kai gurin shi. Abba ka yi haƙuri. To, Ba da mu Dr. Salim. To, dakta mun gode. ina godiya sosai. Mun gode. Inda wani abu insha Allah sai dai na ji. To babu da mu insha Allah. To ba da. Na gode. Hafiza kin daɗe kina cin amana ta. Hafiza kin cuce ni. Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Dama na daɗe ina zargin idan na fita cikin gidana akwai wani wanda yake shigowa. Da haka zamana da ke ya ƙare.
zan je in sanar da hajiya. Duk wani hukunci yana wurin hajiya. Ba don girman Allah ya yafe min. Son da nake maka ne shi ya ja haka. Har na kai da aka taɓa na. Abba ina son mu samu haihuwa ne tsakaniya da kai shi yasa na yi haka. Amma don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe. Kada ki manta nan aka zo aka zarge ni da cewa ni fasiki ne daga waje aka kamin jaririya cikin gidana. Ashe ba ni ne fasikin ba, ke ce macuciya. Ke ce azzalima. Allah ya tona asiri. Abba da Allah ka na baki da Allah. Zan je in samu hajiya. Zan gaya mata. Duk wani hukunci yana hannun hajiya. Hajiya ce za ta yanke wannan hukunci. Shekaran jiya muka rikicin ciki tsakanina da ke. Kuma wannan cikin da yake jikinki kawai dai Allah da ya riga ya tona asirinki. Zan je in samu hajiya, hukunci yana hannunta. Shiga uku na lalace, ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, to san da zuwa, ya hanya, ya gida, ya iyalinka, kwaye lafiya ko? To masha Allah wa rabbi, ya su kowa da kowa. Masha Allah. Abun da ya sa ya nisa da kira ka ne ce ka zo akwai magana. Abdullahi ya kira mahaifiyar shi, ya ga mata akwai matsalar gidan shi. Don ce to bari in kira ka, ka zo, mu ji daga bakin shi. Yanzu haka ma yaro na kan hayar kowa. Ita Hajiya bai haɗa mata ko? A'a, bai ga mata matsalar kuma illa ka ce zai akwai matsala don Allah ya kira ka zo. Mu haɗu nan. Yanzu haka ma yana kan hayar kuma ba mu san abin a matsalar ba. Allah ka sauki. Ok, ya kira ya ce muku yana nan zuwa kenan. Gashi nan kan hayar zuwa yanzu haka ba. Insha Allah. To kamar yana yi alaikum alaikum salam. Kama san ka ƙarfi kenan. Lafiya lau. Alhamdulillah. Hajiya ina wuni? Wallahi na samu na ƙaraso. Aiki alhamdulillah. Alhamdulillah. Baba ya ƙaraso. Muka yi haƙuri kai maka kiran da ba matsala. Dama tsakanin ne da matar matsaloli ne su. Asha. Yanzu dai maganar da ake ciki mata ta haka ga tana ɗauke da juna biyu kuma ba na ba. Juna biyu? Alhamdulillah. Kuma juna biyun nan ba na ba ne. Alhamdulillah. Ina malamin ya. Tabbas wannan mata ta ci amana ce. Sakamakon kasan akwai wani awo da muka yi na wata 3 da sun kauce zuwa 4 haka. An ce ba ya haihuwa. To yanzu kuma shi ya ce matar shi tana ɗauke da juna biyu. Yanzu abin da ya kamata yaya za mu je can asibiti a auna mu tabbatar da abin da ya kawo mana ƙorafi haka nan kuma haka ba. Saboda duk inda an ka je an karata sai an je a asibiti an sake awo. To ya kamata duk abin da a ce mu muna da hujja kwakwara a kanmu da a je ehe. Ba wannan ba da daɗewa ba. Nan aka zo min gida da jaririya lokacin da aka yanzu tun da ka kawo magana ga wani a yi hankuri ta kwana a babu magana saki ba shi an mafita ba. A yi hankuri tun da haka kawo magana gaba gare mu to shi na da kyau mu bi hanyar da ya kamata a bi domin a wani matsala cikin ruwan sanyi. Saki ma mafita bacci ba ce za ka gyara matsalar ba. Yanzu ka yi hankuri ka je insha Allah idan mun ka tattauna mun ka fidda mafita za mu neme ka yi haƙuri. Na malamin yau. A yi ƙoƙarin doka ta mutai canza shi likita. In ma za a canza likita ne kaga don mu samu information guda biyu in kuma a gare ɗin za a koma bai da matsala amma dai a yi ƙoƙarin ɗaukar wannan matakin kamin mu tunkari su wakilanta da wata magana can daban. To ya zama muna da hujja ga hannu. Sannan kai ka yi hankuri. Ba husaci za a yi ba yanzu ka sassafta ta ko na kamin mu ga abin da result zai bamu kada ya zama to mun ta an yi wani tadda jijiyoyin waya kuma a dawo hukuma da na sani duk an yi wata shi yanzu gama yanzu wata shi hudu abin mamaki ne Allah ya ji zan tsaya tsaf inda kuka aji kuma zan kasance mai ladabi da biyayya a wurin in Allah ya so yadda ko na je gidan ba mun ne fitinan da zan ja ta da shi bai da matsala nagode
Na malama gida. Yaya? Dan ƙara bincike akan lamarin nan. Insha Allah. Sakamakon matsalolin da gari suna tasgowa. Kwanan baya an ce min ya kawo muku ƙorafi. To ban san ko kun je kun ɗauki matakin ba. Duk da dai ka ɗan fara yin magana kuma hankali ya koma ni biyu. Amma a yi ƙoƙari yanzu a ga likitan nan ba don komai ba. Mu samu hujja kamin mutum ƙare wa ƙillarta. Insha Allah duk abin bayani ya zai kira kan jama. Na. Awa ya to bari ka ga maka. Ya san. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, ina jin ki. Hafiza. Saje na shiga uku na lalace. Saje na shiga uku na lalace. Saje Abba ya gane ciki. Inna lillahi. Ciki na ya bayyana Saje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Hafiza, wannan wani irin sakaci ne? Ashe baki yi allurar family planning ba? Hafiza, ai na faɗa miki tun farko ki yi allurar family planning. Kai. Saje wallahi nayi. Abba da kanshi shi ya kai ni aka min allura. Wallahi nayi. Ka san dai shi al'amari idan Allah ya kawo shi babu yadda za a yi. Saje na kira ka ne saboda mu samu mafita saboda ka san ba cikin kowa bane illa cikin ka. Don girma Allah Saje ka rufa min asiri ka taimake ni. Hafiza, ni yanzu shawara zan baki, ina baki shawara. Duk yadda za a yi ki dage masa, tabbatar masa da cewa wannan cikin ba ciki na bane, cikin sa ne. Saboda ni yanzu ga wallahi na haɗu da wata yarinya ɗan mai kuɗi, sunanta Sajida. Za mu je Birtaniya karatu. Saboda haka tabbatar masa cewa wallahi cikin sa ne. Saje don girman Allah ka rufa min asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai tun farko na faɗa miki. Wallahi duk yadda nake son ki yanzu in faɗa miki jiya ina. Ai wannan sai ya ta misali ya ta riga ta juyar da ita. Ga kuɗi ga mashin sabo. Na. Ko ki hankuli. Dakata, zo. Na gama yanke hukunci. Ke azzaluma ce, ke macuciya ce, ke fasika ce. Na sake ki saki uku. Ki kwashi kayanki ki fita daga gidan nan. Nguta ka dinki. Na shiga uku Saje ka cuce ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La la la. Mijin dare turken gida shi ne ya zama ɗan koyo. Ita rayuwa rashin haƙuri yakan saka wayo.